zan iya rayuwa ba. Sannu mai ado da mulki gimbiya kuma ke ce ki zamo bargo. Na fara rabin soyayya babu wani zangani ke daina hango. Soyayyar mutane nisa can ciki wata rana za a ce mini ango. Iko sai na gagaran zo gare ki in furta miki kalmar so yo karba. Sankani an so ni jama'a ku yi min barka, saboda na yi nisa a cikin sanki zuci kullum tana yin duka. In kin tafi kin bar ni a zanyi da rai na idanuwa za su yi kuka. Taimaka karki bar ni mai sona da makiyanki yanzu za mu yi harba. Idanu ba sa karya cikin zuciya na ɗauka ga zuciyata take adana ta. Idanu ba sa karya cikin zuciya na ɗauka ga zuciyata take adana ta. Jarumi ne ni a ɓangaren sanki ya zan yi in ke tafi. Kuma gashi yanzu na zo gunki murna ta sa yau zan yi tafi. Ko da an taɓa ki kira na waya zan zo don na da ƙarfi. A kan kiwa abin da ba zan iya ba komai ki ce ni zan yi ba zan sabawa. Saboda na kusa yin kisa, na tura kudi gidanku don Allah man soya karkice kin fasa. Dan yanzu wanda na ga yayi miki magana kan shi zan ɗaukansa. Zan miki riko da gaskiya cikin zuciya ta kuma kin ga ban san tsoro ba. Ta ya tsaya na zan jarumi a fagen soyayyar ki ban soyayya ki tsaya. Komai ki sani zan yi shi ban tsayawa dan ke ce sarauniya. Mi fira tare da